danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Yawwa to taso. Yawwa to kalli gefen can. Yawwa to taso ka taho. Yawwa taho. Taho. Yawwa yayi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa a wannan channel mai albarka na Hikima TV. Idan kai sabon zuwa ne ko da baka danna mana subscribe ba, muna roƙon da ka danna mana alamar subscribe, sannan sai ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. A yau darasin namu da zamu insha Allah zamu yi muku darasi ne akan yanda za ku fidda ruhi ko kuma yanda za ku wato yanda dai kawai zaka kamar yanda kuke gani a fim ko irin wani fim haka na alamun an yi mutuwa ko wani abu, za ku ga yanda ruhi yake fita daga jikin mutum. Ba wai ina nufin haka a Siddabaru ko a editing haka dai za ku iya ganin mutum haka, ko da kuna gani a fina-finai za ku ga wani lokacin sai ku ga mutum yana kwance haka, in ya mutu sai ruhi ya fita. Idan kofin na faɗakarwa ko wani abin, ga yanda ruhi ya fita nan kuma ya bar gangan jikin a wannan kenan a kwance, kamar dai yanda na nuna muku bidiyo a baya. To yanzu shine za ku ga yanda ake yin sa. So da farko bayan kun buɗe kayan masa ku sai ku shiga wannan gun plus ɗin kamar haka. Bayan mun shiga plus ga nan sai mu shiga nan media. Bayan mun shiga media sai mu duba ainihin original bidiyon nan wanda muka ɗauka kenan, wanda muka nuna a baya. Sai mu je mu shige shi, sai mu duba folder da yake, sai mu je mu shige shi. Idan mun shigo media ɗin to sai mu duba a nan, wato sai mu shiga nan. Yawwa wannan shine bidiyon nan ke tunani, so sai mu danna nan haka, za ta ɗan gama shigo mana da shi. Yawwa yanzu gashi nan ta gama misali haka, ga nan ainihin bidiyon nan ga nan su. Amma bari mu kashe bolin ɗin saboda gudun matsala, mu dan kashe bolin ɗin nasa misali haka. Ga nan wannan shine ainihin yanda aka ɗauki bidiyon. Wannan shine ainihin bidiyon kenan. So amma za ku ga mun sa koren ƙyalli, to ba dole da koren za ku yi ba, haka shi wannan koren yana daban, kawai da mun sa koren ne. Amma a ko'ina ku iya ɗaukan, ba wai dole a gun kore ko wani abun ba ko koren abu. So kawai nan haka dai muka ga damar dai yin abin, duk yanda kuke so za ku iya ɗauka. So in kuka yi plain bidiyon kun tsaye shi kamar haka, to sai ku danna kansa kamar haka. Bayan kun danna kansa sai mu taɓa wannan alamar gata ta nan gurbin wannan gun, gashi nan daga gefen nan, sai mu taɓa nan haka, sai mu shiga capture frame and add as layer, sai mu shiga wajen gashi kamar haka. Yawwa yanzu gashi ya mana haka. To yanzu sai mu taɓa gefen nan wannan wurin kenan, nan gurbin. Bayan mun taɓa zai kawo nan, sai mu shiga wannan mai faɗin haka. Yawwa to yanzu sai mu danna wannan ɗan gud ɗin, to sai mu ɗan danne wannan na ƙasan wanda ya yi as layer, zai ɗan yi wani gir haka, vibration kenan. Sai ka ɗan ja shi da dai nan, ka ɗan saba shi da na farkon. Sai kuma ka samu wannan, sai ka ja shi har ƙarshe zuwa ƙarshen nan kenan. Yawwa ƙarshen nan. Yawwa ga kamar haka. To yanzu sai mu taɓa wannan, shi wannan na ƙasan kenan, sai mu yi haka, mu taɓa nan mu iyo ƙasa, sai mu duba inda aka rubuta alpha bracket opacity bracket, sai mu danna, sai mu mayar da shi 50. Yawwa ya kuma 50, sai mu danna good. To yanzu sai mu dawo baya da shi, mu gwada play mu gani. Yanzu bari mu ga. Wato ko yanzu ina fatan kun fahimci abin da nake nufi. Wannan za ku iya ɗan matsar da shi haka.
dan matsar da shi ku bar shi a daidai inda lokacin da yake tashi sai ku dan jahe yawa da kamar nan za ku dan matsar da shi haka. To yanzu sai ku ga da misali haka gashi nan, yanzu gashi nan kuna gani kun ga gashi ya tashi, gashi ya bar ainihin gangan jikin wannan ne kamar ruhin, sai ya dan kalle shi haka sai ya tashi, sai ta misali wannan shine ruhin ya fita. To na san kuna ganin irin wannan abubuwa ana yin sa kafin idan za a yi rushi ya fita ko na abin za nuna mutum a kwance haka, sai kuma rushi gashi nan sai ya fice gashi nan haka. Yanzu ruhi ya fita a ɗan ganin misali in mun yi play yanzu gashi nan zamu ga bari mu sake mu gani gashi nan. To yanzu bari ku ga yawa, to kun ga gashi nan ga ruhin na ga ainihin gangan jikin ga ruhin nan ya tashi ya fita yawa. To ina fatan kun fahimci yadda aka haɗa wannan bidiyo kuma kun gane shi, da fatan kuma kun ji daɗin wannan darasin. Wannan himma yana cikin kamar Siddabaru na fim, Siddabaru kenan yadda ake haɗa Siddabaru. Kun ga gashi nan gawa ta tashi, saboda ya ɗan samu matsala bari mu ga. Sai mu ɗan matso da wannan saboda ya ɗan samu matsala, daidaita da inda ba zai ba da matsala ba, hakan ma ya samu matsala. To sai dai matso da wannan ɗin haka wasan yi plane ɗinsa. Kin matso da shi kaɗan. Yawwa, to kun ga Siddabaru kenan. Yanzu sai mu ɗora mara kamar waƙa ko sound ko wani abu, sai mu shiga audio nan, sai mu je folders ko kuma inda muka ajiye ainihin abin na niya mai sa muka ajiye, ko sai mu je mu inda muka ajiye ainihin sound ɗin kenan. Idan za mu ɗora masa sound ɗin sai mu ɗora mara wannan ma misali, to sai mu janyo sound ɗin har ya zo bakin nan, to sai mu gwada play mu gani. Taɓa almakashi trim to right left sai mu danna mun ƙille shi. To yanzu mun kammala, mu gwada plane ɗinsa mu gani. Yanzu na fatan kun fahimci wannan darasi na yadda ake cire ruhi da Siddabaru kenan akan masta. Da fatan kun ji daɗin wannan darasi. Saboda haka yanzu idan ku yi saving sai mu taɓa nan wurin, wasu wurin kuma za ka yi back ne kabilan sai kai sai su zo. Mu yanzu zai mu taɓa nan wurin haka, na mun taɓa. To ga yanayin yadda bidiyon yake, mu zaɓi kilarsa ko wani HD ko kuma SD. To mu zaɓi HD ɗin da 2MB ne, zai yi exporting ɗinsa kamar haka. To yanzu gashi nan zai yi exporting, yana exporting yana yi har yi mu jira har sai ya gama. Yanzu bari gashi nan zai gama, yawa ya gama exporting sosai. Mu yi play ɗinsa mu gani. Yawa gashi nan, yawa yanzu wannan shine ƙarshen wannan darasi.